kada ka manta kama Yayya TV subscribe, sannan kuma ka danna ƙararrawa ka kai shi all domin samun zafafan Assalamu alaikum yan uwa, barkanku da zuwa Yayya TV. Kamar yadda kuka sani, bidiyon mu na yau zai muku bayani ne akan sirrika na cikin WhatsApp. So wannan sirrikan ba wasu sirrika bane illa sirrikan da aka sani, ko kuma in ce ba a sani ba dai gashi nan ne, dan wasu sun sani wasu ba su sani ba. So wannan sirrin ba komai bane illa in ce muku dai irin, bari dai mu shiga mu gwada muku tutorial din namu. Yanzu kamar abokina Mahmud wannan, bari shiga kan profile nashi. Kun ga mun yi chatting da shi sosai, na zo na zanna nan wajen. Da na zo kun ga yanzu da farko kun ga nan wajen ya cire Mahmud. Nan wajen da kuke gani ya cire Mahmud. So idan ina so in koya wannan sunan, idan na shiga ta ciki ya zanyi, zaka zo nan ƙasa ne sai kana sauko a hankali. Idan ka sauko zaka kalla wajen farko privacy, abin nan custom privacy, wannan ga hide contact. So zaka kunna wannan hide contact din ne. Idan ka kunna zaka yi back. Kaga idan kai back ba wannan sunan nashi a wannan wajen. Gaba daya sunan ya bata, sai dai ko in kai back zaka kalla wannan sunan nashi. Amma idan har muddin ka shigo nan wajen, to sai dai ka kalla last scene nashi ba ka taba kallon sunan shi ba. Idan kuma kana so sunan ya dawo, so kunna nan wajen zaka yi directly kawai sunan shi sai ya dawo. To abu na biyu da muka ce zamu gaya muku ba komai bane illa mute notification. Yanzu kaman baka so mutum ya tura ma message, ko kuma in ya tura ma baka so ya dinga damun ka da haka, baka so dai kana chatting da shi. To na farko shine zaka zo kaga mute notification. Akwai contact online toast to wannan, to kasan shi mute notification. Idan ka danna wannan mute notification nan, gashi nan ya danganta ne, zaka sa mai sati daya ne, kullum ne, awa 8 ne, gashi nan dai. So kaga ni yanzu barin sa 1 week. Idan na sa 1 week, kaga yanzu sai mun dan yi sati daya ma kafin ya turo mun message ma har in gani, bare in ce zan mai reply. So sirri na biyu ba kowane sirri bane bare wanda aka sani. Kamar zaka sa security a chatting naka da mutum, ko in ce WhatsApp naka da mutum, ko dai da budurwarka ne, ko da abokinka ne wanda kuke sirri, ko maya ne wanda baka so a kalla chatting naku. So da farko gashi nan dai zaka zo ka danna wajen security wannan ne. Idan ka danna gashi nan ga pattern, ga pin, ga fingerprint. To wanne kake so ka sa? Yanzu alal misali bari mu gwada sa pattern. So yanzu sai ni na zo na sa L. So in na sa L wannan, yanzu kun ga chatting namu da Mahmud, kaga yanzu back ma nayi, kaga in na sa wannan L din shine chatting din zai budu ina gani. So yan uwa mun gode da Allah. Idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel, kada ka manta ka danna mana subscribe, sannan kuma ka danna mana alamar kararrawa domin sanar da kai sabbin bidiyon mu da zarar mun daura. Mun gode.